Gaskiya ne, kwalaikum salam. Ina yini? Lafiya lau, ina gaja. Madalla. To, ni dai na tafi a gaida gida. To, fiye da yara. Kai, Alquran. zo na. To ko arne ne kai? Ai ko arne suna yin sallama. Sukan ce excuse me. Kawai ka zo gandar ka dauki dukiyar mutane ka kunna ka samu ta wuta. Assalamu alaikum. Ba wani salamu alaikum. Da sallama ka zo? Okay. Ha? Kaka dawo. Iskancin nan mun je Lagos shekara ta kusan 40 a Lagos kasan karkashin gada. Make mutum in yi gaba ni ba wani aiki ne a guri na ne abin nan ba. Allah bai. Dan girman Allah, Allah baka hakuri. Billahi allazi tambura ban taɓa wucewa ba. Da ya hawo mota in wuce tambura wallahi ban taɓa yi ba. Bari ta na ta fita kwat. Labarin nake ji wallahi. Allah baka hakuri da Muhammadu Rasulullahi. To yanzu salamu alaikum. Alaikum salam. Yalla bai. Ka yadda musulmi ne? Ana wallahi musulmi ne kai. Da ji wallahi. To kwantar da hankali. To alhamdulillah masha Allah. Ba wani abu kai mun ba. To madalla. Ba wani abu ya kawo ni wajen ka ba. To Na zo rumfarka ne to saboda kasa da tsare to akwai wani mai laifi da nake nema. to Yawwa. So shine nake son ka bani haɗin kai idan Allah ya sa na same shi shikenan. an gama. Amma kai ba Allah maka albarka, Allah muku albarka. Ai kuna aiki. Insha Allah sai kun kade mana su kaf. Sai mun neme su a garin nan mun rasa. Shekaran jiya ma bakin tasha uku aka harbi. a gaban ka? Labari a rediyo kuma ka samu labari wallahi. Ba gaban aka harbe su ba. Mun daga nan ne muka ji dam da to wallahi daga can suke to malam na gaya masa ko gobe da yake in ya sake mu irin karkar na Allah rabu da ni yana matsa sai na ce masa in kai saka tafi dacin zambi sa mana ka ce mun dan sanda ne kai gobe da yake ne kai an karewar ka an karewar shi ne na gaya masa na ce shiga zambi sa mana in gaskiya ne abinda na gaya masa kenan na ce ba tsoron tsanaki ba na ce ni sako bar taba ni an kare na riga na fasata na shaki wa an karuna Taba shi ba shi faɗa man. a ban shi faɗa an kare Ba shi faɗa. ka je ka gaya masa cewa zan zo in karɓi ragowar a gurin sa dan Allah sake kuma ka shigo. kware kwa ni yan sana'ata ta wiwi a bayyana take wa mun ta bayyana lahu ba na tsoron mutum Allah ya tsina wanda ma yace alfarmar sa nake ne ba kowai mutumi na ina mutanen baka da kenan sai dai uwar kai fa wani muna musulmi mu kuyi gasar da bakin ku an haife Idan mu ba mu je Sambisan ba kai za ka. kai ga biyu ku a gidan rediyo ita ma na ji sambisar ma a gidan rediyo da karkashin sambisa na ka bazar da shi Sambisa ita. balan-balanci da aka hura Allah ya taimake ni cikin ikonsa kuma sai aka zuba mata hakura irin na dabbobi a gaji Waje ka nuna min wajen.